Maraba da zuwa tashar Maryam Zamani TV, ku danna subscribe. Ta ce jaruma Rahama Sadau ta yi hoton da bai dace ba kuma ta yi postin a duniya. Wannan ne hoton koko ba shi bane ba, haka dai ake ta yawo da shi. Ba ma wannan ba, abin da ya fi ɓata mutane rai a duniya shi ne wani katon kafiri da ya yi comments a hoton nata yake magana ɓatanci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bai ji daɗi ba ganin yadda mutane suka yi ca a kanta suke zaginta. Musharawa a yau ake biki, a ranga da guda ga kwalliya ta buɗe ɗaya ga awarwara. A sashen shi da Facebook ya fosi yana cewa abun baƙin ciki ne a ce da yin musulmi ke wannan shiga har wani ƙasar kafin yake magana ɓatanci da ke yin halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan bai dace ba. Ya ƙara da cewa Allah ka nuna mata ishara tun a duniya. Allah kada ka kama mu da laifin da waɗansu mutula a cikin mu suke yi. Allah irin masu irin wannan halin ka shirye su in ba su da niyyar shiriwa, Allah ka tarwatsa su. Ya ƙara da cewa idan ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kakanku ne, ku shiya ku ce amin. Wannan ya faɗa da Turanci. Mushabiki miyorawa amarya ayare iye ayare iye ayare iye ayo. Mutane suna ganin ba daidai aikata ba da irin wannan postin har suke zagin su suna gaya mai magana. Ya faɗi dalili ya ce waɗanda ke zagi na to me na zagi. Ya ce na yi postin ɗin ne saboda dalili guda uku. Na ɗaya, na yi postin ɗin ko ba yau ba wata 'yan musulma za ta ji shakkun ɗora hotonta a social media mai postin na tsiraicinta. Waɗanda suka yi comment za su san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne ba. Daga wani gurin kuma suka fito da hoton da bai dace ba, wai Hausa Labaran Duniya suka fito da tsiraicin Rahama Sadau rara, inda mutane suke tsine mata suke tunanin ita ce ta yi wannan hoton. Wannan hoton ba haka bane ba, hoton nan karya ne, ba haka hoton ne yake ba. Kawai mutane ne suka haɗa suka yi zawar Rahama Sadau zagi ganin sun ɓata mata suna. To Allah ya fi ku. A yau ake amarya, amarya ce amarya, a yau ake amarya, mu sha biki.